Arewa Plus TV. Mana. Assalamu alaikum. Barkanka, barkanki, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a gidan TV nan namu mai albarka, Arewa Plus TV. To, mai sauraro, idan har yau ka fara shigowa gidan TV nan namu, Arewa Plus TV, ka danna mana subscribe. Kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa a gidan TV nan namu, Arewa Plus TV. Don kuma dama can kai ma abocin shigowa Arewa Plus TV ne, sai ka danna mana subscribe, ka haɗa da yi mana lakin, kai mana comment domin mu ji me ra'ayinka, me ya burge ka dangane da bidiyon nan. Sannan ka yi mana share. To mai sauraro, ka buɗe kunnuwanka da kyau domin ka ji yau gidan nan TV nan namu na Arewa Plus TV da wanne ya zo muku. Shin ta tabbata ne ko kuma jita-jita ne take ta yaɗuwa akan maganar da ake faɗa na cewa Ramadan Boat ya auri shahararren jaruman nan mai suna Momi Gombe? To mai sauraro, za mu warware muku, za mu tankaɗe muku, za mu buɗe muku raƙumi da akala ne. Shin labarin nan da gaske ne ko kuma ba da gaske ba ne? Sai dai idan har ka bi mu a cikin bidiyon nan, za ka ji cewa da gaske ne ko ba da gaske ba ne. To mai sauraro, kamar yadda dai ku sani, wannan dai shahararren jarumin wanda aka fi sani da Ramadan Boat. Ramadan Boat shahararren jarumi ne wanda ya taka rawarsa a masana'antar Kannywood, ya yi mata rana kamar yadda ita ma ta yi mai rana. Ramadan Boat haifaffen ɗan Kano ne, ba wanda bai san shi ba daga cikin masu kallon fina-finai har ma da su kansu masu shiryawa, domin ta bakin mutane yana da mutunci sosai, yana da mutunci fiye da yadda ake tunani. Da wasu suna cewa ba shi da mutunci, sai dai su ba harka suka da shi ba. Don haka masu sauraro, to daina yanke wa mutum hukunci, musamman ma kai idan ba zuwa kai ka ga halinsa ido da ido ba. Wai wannan ya ce wannan ya ce ba shi ba ne, to kakka yanke hukunci har sai ka je ka zauna da shi ka ga ya yake yi. To ta hannun damansa kuma, wannan shahararren jarumar ce wadda aka fi sani da Momi Gombe. To mai sauraro, akwai jita-jita da take ta yaɗuwa da ake cewa Ramadan Boat ya auri Momi Gombe, musamman ma da aka gano wani bidiyo wanda shahararren jarumin nan, watakan Shamsu ɗan iya da kuma KB International, aka same su suna ta rawa a gurin dina domin jin daɗi. Mutane da yawa suna cewa wannan dina Ramadan Boat ce da kuma Momi Gombe. To ka ƙara karkaɗa kunnuwanka a karo na biyu domin ka ji gaskiyar wannan batun. To magana ta gaskiya mai sauraro, tsakanin Momi Gombe da kuma jarumi Ramadan Boat ba wani abu da yake tsakaninsu illa mutunci. Wannan abin da kuka ga an yi ba komai ba ne illa shirin fim a shirin alaƙa. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Arewa Plus TV. Mana.